yanzu haka shi ake dafa muna ma a cikin gida. Yayi. Yayi daidai. Ya cika ciki, ya cika ciki, to, kai, habawa, to kai, yaya ne, kai, makaro, to kai, a gaishe ka tumbulege, to, yayi daidai, kaga cikin ba, yayi a gaishe ka dumbulege yayi a gaishe ka dumbulege to kai yanzu nan kai shugaba inunu duk abin nan sai da ka sake dawowa da bakin nan bakin ne suka zo barka da sallah kuma da kwa haɗu can amma kai na ba ta hakuri na ba ta hakuri in ba haka ba kwa haɗu malam ba dan gwada ba bismillahir rahmanir hajiya barka da huta ina hajiya ina wuni hajiya lafiya ai ka ruwa lafiya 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 ina gajiya lafiya hajiya ai sha ruwa lafiya lafiya hajiya Alhaji Musa ake kana hanya ina jidin ana wanka wanki wallahi muna nan hanya ina da bakin hadisi Alhaji ga dan gwada ba ya harkar duniya lafiya kalau lafiya hajiya alhamdulillah ai ya babban dan nan naku lafiya kalau wallahi lafiya lau shugaba ne Alhaji wadannan baki sun dawo barka da sallah sun zo mana barka da shan ruwa nagode shine nake so ya an yi gida lafiya lafiya mutane ku lafiya ka jaje abin da ya faru na yarinyar da aka yi ma albishir ba a baka ba nawa sai Allah kiyaye gaba da wannan ta jasu waye ba ai an ba da ita ne ka nake su bani a to shikenan Allah kana manzon Allah ka tashi kana an gane babban dan nan naku tumbule an bashi budurwa a jar da ka tashi duba in dai bakin ke da su da dutsen fiyanku ka san dutsen fiyanku wata dutsen ya ce can ba ruwana to da ka tafi mai gida da mun sako ne Alhaji ni duk wani maganar sakon ka ba ni ba abin da zai bata mare ba na so wannan an zo ranar sallah kowa yana bukata in farin ciki ne a ci abinci in mun tashi an jima kaɗan muka je can gindin mangoro ko cikin falo duk abin da kuke so ko ƙaura ko shinkafa ko menene za ku ci sabon me kuma Alhaji bayan wato ko dai da yake abin da ne a gunya to amma kuma sako ma koko ne ya kamata in ga maka wato Alhaji ne jin ga maka to ba kai kana bude baki Alhaji ne jin ga maka Ibrahim naira 50 din daga bayar ke baba ne fa baba na ya ta amma ya zama dole da ya hakuri yau ni yau ba baban Hajja ya naira 50 din daga bayar kace a kai gidan Ibrahim to amma ba ta naira 50 kuma an baka sadaka saboda Annabi Allahu akbar Allah ya saka da alheri Allah kuma ba ne buda Alhaji Garba Diyo do Allah da Annabi radda zan koma Jos ran da zan bar nan in koma gona ta Jos za ka raka ni da Allah Alhaji Garba Diyo mene in zan koma gona ta Jos za ka raka ni za ka san Allah da nagode amara na bajes amara na bajes nagode Alhaji Ibrahim bari ina da su kan kira ya ta sai a ai makaroni zaka bashi tukunci zaka bashi a makaroni ai zai ci a gidan nan Allah ya to kuma ne Allah laba aljihu to yanzu abin da nake so da ai shi ke yawa don Allah da Annabi ni gargadi na da ku duk abin da za a yi mutum ya koma gona ya nemi abin da zai nema da kanshi yanzu kaga kana zuwa neman shinkafa yanzu a da kika shinkafa buhu ɗaya naira 200
wannan haka yake haka yake amma ga wasu wanda ake ba su din kuma an ba su sai da take je sun je suna bakin baya da shi ya san kira daidai ne haka wannan abin to yanzu ina da wasu baki sai ce na gode kwarai da gaske alai sai du'a alai sai sakatare kana nan kai ma ka yi so a ban lura ba lallai za ka raba tuwa eh za ka raba tuwa ka zo mai raban tuwon sallah ne kai na biyo tuwo ne na ji an ce an yanka kaji kaji ragu na wani kai ba ka ci ba ka ci ba sai to hajiya kun gaisa ku ku sallame su yau za ku koma za mu koma ma za ku koma Allah shi kai mu lafiya za su zauna ne da ma sallama an bayan an ci kun gano da hajiyar mana ba ku hannu da ita zo gidansa ka san shagali kun gano da hajiyar mana ko sai ba ku hannu a ba me kace alhaji garba sai da su rinka hannu da hajiyar mana kai na zo hannu da mero a'a kai ma mero taka da ta tsufa ba zo ka zauna mero taka da ta tsufa kai baka taba tsufa hajiyar taka ba zauna daga nan bai da ina dumbule yan nan ba tsufa ba ka baya can da rabi ka san garba baya garba ne ya ce zai zo ya gaishe ka to alhaji garba to bismillah abokinka ne amininka ne sarkin noma dumbule ke gaban gayya sarkin noma na gode yayi dole ka bani buhun shinkafa ko ka bani buhun dauro wannan duk karamin aikin ne in dai tumbule ke ne ai ka san shi ya san ka garba a tare a buge ba dama ga tumbule ke yana kaunana sarkin noma ya kyauta mun ya dai mana madalla baya ban makaɗansa da yunwa ba ya yi dai Allah gyara annabin Allah gyara sarkin noma na gode ga alhaji ya ta zauna daidai haka kuma alhaji ya zauna daidai tumbule ke gaban gayya dumbule ke da kulun sarkin noma wannan dare ya kuri ya gaban gayya sarkin noma mai dawa daure ka bani buhun dauro ko ka bani buhun shinkafa noma ina ka sani ba ka noma ka je ka na gaishe ka ni a gaishe ka nawa sarkin noma na a gaishe ka nawa ta wannan dare ya kuri da bai bai shan Allah tar naji ne mai ka ƙarya yaro gida su ka neman buje ka a gaishe ka nawa kirka shi to amma sarki na fi jaru amma zukuna na jaru yaya aka yi ba a taɓa kiran namiji dumbule ke sarkin noma ai fadiya ni ke na fada ayya biya ni ba shi da ba shi ya yi daidai garba to kai dumbule ke sarkin noma wani mai gara dan danko ayya biya gida na fada haka sarkin noma na fada ayya biya ni ba yi da ba shi a gaishe ka wata ya rike dada zanda umaru mai ningi ya yi daidai sarki mai ningi kenan magaban karo mai ningi zanda babu gasar do godiya na ke dodo tumbule ke sarkin noma yadda manoma da ya haka baba da bane mai ningi zanda umaru sardo bigi sai bigi babba sai dai babba gaishe ka ta ce ta gode musamman ka zo ma ɗana barka da shi ta ce to ta yi farin ciki yadda ka zo musu musamman murnan wannan rana da muke farin ciki ta yau to na baka shadda yadi 10 ta baka shadda yadi 10 kuma na baka naira 30 kuɗi da naira 30 kuɗin ɗinki Kana da raga? yana da ina da to na'am na ba da sauran to malam koro ya baka buhun dawa guda ɗaya saboda wannan waka kaji na gidan gona zai ka zo ka samu wanda ka hada idan kuma haji ma ya ƙara maka kaji bari in ƙara ma guda biyu dai ko uku an ba da an ba da ce nan dukkan hada sai ka huta aka ce sai ka je ka huta ƙwarai da gaske sai kira na'am hanya waɗannan bakin na wasu yaya to su zo su yi ka sassaɓa an zo wurin ɗana ko ku ce wani abu alhaji garba ai ba daidai ba ne
ko ku ce ku yi ma ba ku ba garba liyo komai ba ku ga wannan ya zo wajen dana ba ku yi dan na ka labari wa kun go kabulu yan kabulu masu gwari kabulu a shigo maza kabulu Kumbure ta sarki noma yayi a gaishe ki yan mata a gaishe ki gida alale a rago ko ba gida a bashi gida alale a rago haka to yana godiya muna godiya haka yake ai mu duk inda muke inda muka je irin wannan kida sai mun kai ta so da wannan kida kai gwari kwarai original kuwa zazzo ba ka manta da gida ba ina ba wannan rana yau ku dan kuna kadan ku duka kadan ai ba zai yi ba duka ke ma ya wannan ai yanki alo wato sai dai baka manta da gida ba ba manta ba na gode na ji daɗi kwarai da gaske to kun gani to kun gani ba an kai kana ma da kace kai ba mata bane kana ya gwaka ce kai ba ya gwan bane duk inda kake kan kira inda kake baka ce rigar an da shi yasa nake ce gadon gida alala saboda haka inda duma kidan duma ya zo ka tuna wata shekara fiye da shekara biyar da hajjia ta dinga ta kidan duma mun ga giwaye sun yi mulka hajjia bayan ta hajjiyo yake na gode malam garba na gode a dinga tuna da al'adan gida ai kwarai kuwa to kai ne kiɗa na baka buhun masara uku ya baka buhun masara ko iri ya samu ma to mu je zuwa na za kwa ya kawai kai jibo
ya bani kwai ta kuna wuyo ko kwa mai ko zubi haya kaya kaya kai co kumura kuma zaci kai ga ya bani kwai ta kuna wuyo muna zuwa Alhaji ya ce ya gode fa a gaya maka ya gode kwarai gidana ba gidan shi kuma mutane da yawa ne akwai mutane suna zuwa da yawa gwari borno Borno mada da mada duka kowa na zuwa to kun gama naku sai ku je ku huta sai ku je ku huta kuna noma ko kuna noma da matan ku suna yi noma ko to madalla yawa na gode a je a huta to madalla Malam Koro kuma ya baku fatanya guda 5 to sai ku je can sannun ku mun gode to Alhaji Garba Liyo bismillah na'am ya waye yalo fauna ya waye yalo a gaishe ku